jerkado. Allah ya sa doriya ya kuma ba mu tattalin arziki ya haɓaka mana tattalin arziki yau ba mu jiro mana da hanyoyi na taimaka a juna ta dukkan fannoni na rayuwa. Daga nashi waje gwamnan jihar Damagaram Lawali Ahmadu Madugu cewa wannan hulɗa tsakankanin Damagaram da kuma Jigawa za ta amfana jihohin guda biyu, sannan kasashen guda biyu su ma su ci ribarta. Abinda nake kenkai bisa ga wannan zama da aka yi sai ƙara jaddada kungiyata kuma da wannan tawaga suna fatan Allah ya kaiwa gidan shi lafiya, kuma ina matakar godiya kuma ina ƙara jaddada godiya ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya wanda na tabbatar da abokan muke zauwa shi na da labarin wasu zauwa ta ku, kuma in kuka je can ku kai saƙon gaisuwa ta ga shi mai girma shugaban jihar ta Jigawa mai martaba Abubakar Badru saboda shan ƙoƙarin da yake yi don saboda ya gani jihar Jigawa da jihar Damagaram sun zama jinjiya madaurin gaya, kuma wannan tahiya da muke yi kuma muna fatan cewa Allah ya tabbatar mana da burin da muka na ƙarshe da kowa ya sani Badru Abubakar mutum ne yana son ka sani shi kenan. Wannan hulɗa bayan tsakanin jihar Damagaram da hulɗa ce wadda ta gama Nigeria da ƙasar Nijar. Tawagar ta kai ziyarar ban girma ga mai martaba sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda wanda shi ma cikin farin ciki ya yi bayani kamar haka. So ƙara tabbata muku cewar jama abubuwan mutanen ƙasar Damagaram sun fahimci wannan haruwa da ake, sun fahimci zama da ake, domin kowa ya kawo gudunmuwar shi yadda za a samu a magance dukkan abin da yake da matsala. Tawagar ta koma dutse babban birnin jihar Jigawa cikin farin ciki tare da fatan ganin nan gaba za a so mazartar da alƙawuran ayyukan da aka ɗauka albarkacin waɗannan ziyarce-ziyarce da suka yi. A ɗaya sharin kuwa shugaban gundumar birni ya ƙaddamar da sayar da cimaka a farashi mai rahusa domin tallafawa al'umma don kawo musu ƙarshen raɗaɗin da suke ji na ƙaramcin abinci biyo bayan damina da ta kada manoma a shekarar bana. Ga dai ƙarin haske daga Mamman Lawali Malam Cilo. Ma'ana da ita wannan babban gayya manufar da take nema ta cimma shine ganin an tallafa ma al'umma wajen magance karancin abinci musamman a cikin kasuwanni da kuma dakushe dukkan wani hauhawa na farashin abinci a tsawon waɗannan watanni shida musamman a wannan lokaci na azumi da ke tunkarawa. Akan haka ne ita wannan babban gayya ta shahida irori kimanin guda hudu na gundumar ta gure. Kama daga Alakwas, Gura gari, Gidigir da kuma Kyalle, inda ton 240 ne da za su zamanto an sa su don a kasance mutum 16,800 da suka wuto daga cikin gidaje su kimanin 2,400 sun amfana. Kuma wannan sayar da abinci zai zamanto ana sayar da shi da tiya wadda aka saba a cikin yankin Nagure don taimakawa wajen dakushe irin hauharar farashin cimaka a cikin kasuwanni. Shugaban gundumar Muhammad Ahmed Tagure ga abin da yake cewa. Daga shekara wadda ta wuce shekara ba ta yi kyau ba, don haka gwamnati da wuri ta dauki matakai mutane a samu musu abinci na rahusa. Ton 80 a Niger duka da gwamnati ta kebe za a saida abinci na rahusa. Wanda ko zuwa gaba abinci na tallafi shi ma zai so insha Allah. Makaya su ma gwamnati ta aiko musu dussa na saisuwa da rahusa. Akwai ayyuka na gina-gaji su ma za a yi sunan Gidigir, ina ganin Benash Dubu za su yi wannan aiki. Shaida ma al'umma cewa da'irorin nan guda biyu Gamu da kuma Abu ne su ma insha Allahu a cikin karo na gaba wannan babban gayya ta sayar da abinci a cikin farashi mai rahusa za ta shahe su musamman lokacin da za a fara gayya wadda take kama tun daga watan Afrilu har zuwa watan Juwa insha Allah. Gwargwadon labarin
labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, amma da duk wanda suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke muku, fatan mu kwana lafiya, ma'assalam.